wanda nake so da ku a ranka ya dade wallahi tallahi damuna ta shigo amma abin da isa raina ya ɓaci jiya bayan an yi ruwa an ɗauke na je dubi na dawo binni duk gaba ɗaya a layin can na kaci uwaka mota ta gwargwaje saboda haka wannan iskanci bana da shi ba duk wani isan ina da gida a layin aje in ga kwata ta fito a cikin jini zo an gama ranka gaskiya ne ranka dalili idan lawan suka zo zan gaya musu wallahi ban yadda a bar kwata ta gwargware in zo in bata mota ta ba Allah ba mai wata ba gari amsa wai wani amma umuri ta cika da wannan baka ma wannan wai an gidan malam tanko ne kara na kawo malam tanko nan kara na kawo an zo an cinye mun gona ta awakai da tumakai da shanu sun hana shuka ta ta girma da zan dau mataki a hannuna sai na ce to ai akwai na gaba da ni kai daidai kai magana kai daidai kai magana ta ne ai da ka dauki doka a hannunka da ka dauki doka a hannunka zala ka kawo mu da gaskiya ne ranka ya dade saboda mu hukuncin da muka yanke ayayan wannan gaskiya saboda haka wannan yaro ne zo Allah ya kara ma Allah ya bashi tunani da hangen nesa ya kawo kara bai dan mataki ya wuta ba irin tasu da yaran yau ku tashi ku je makan da ya dace Allah ya kara ma tausayin talakawa Allah ya kara ma tausayin talakawa ai kare da ka zo gidan iyayenka ka kawo kara yara kin Allah ya kara ma tausayin talakawanka zaka wuce ya kawar ka lafiya dan turakiya Allah ya kara ma lafiya sukari ba kai farin banza ba an gaishe ka lafiya ya kawar ka lafiya ya raki wait an zo gurin Look at this dude. an zo gurin Wait till you see the. No. wannan ita ce gonar wannan ita ce gonar jallabai awakai sun cinye mun gona ta adamin ga hikima har girma jallabai Look at the top of his a head. duba gani Look at his lips. duk kusa dan ka hukunci dan talakawa wallahi ba nan wannan yaran gidan waye wannan gidan malam tanko ne nan da kan kwana a je a kira mun ubansa an gama ranka an gama za ka mai karamin mutum dan gidan ba za a kira mana wannan ka suka bani kudi tashi ya raki a tafi da shi